karfe na kai ta ce gari mun diga fare wa yara kalma a waran yara kuma rikito kuma rikito Allah da ya biya ni irin kokarin da nake yi amma shi ne zaka ce laifi na ne wai yaro wannan ya ta mutuncin magari a ƙarya ne so jama'a taure karota laifi ba ina kake tsauru ko oho kai san kan hankali din inne kai kun bada baba ni ma da su dai an kai sati di ango Pula, pula.